Mugu amsa kiran mu talaka. Mugu amsa kiran mu talaka. Abotu gwamna bala ya agagal dan kwali. Mugu amsa kiran mu talaka. Ga wakar dan hakin da karena. Dan hakin da karena. Bala Muhammad hi agagal sauda. Dan hakin da karena. Gwamna mboci shirin zuwan dan nuna. Shi kisa ido ya ji kunya. Ga wakar dan hakin da karena. Awuri na lohon soja bai da mutunci. Dan hakin da karena. Bala Muhammad ihi ya gaji karamci. Shi kisa ido ya ji kunya. Fidi funce dai. Fidi funce. Sama na babu lalko mai girma. Fidi funce. Sai ba ka nan wajen su suke fidi. Awa. Fidi funce. Umar ke jingin ya ce shi ke kwari. Fidi funce. Kai zo na ka haɗe layin cauɗi. Fidi funce. Kuma na bala Fidi funce dai bauchi fidi funce dai dan hakin da karena suna gwamna dan hakin da karena dan hakin da karena ba a sanya dukan magiya kado su ji kunya shi kisa ido ya ji kunya da akwai na faru Mustafa an da kira sa dan hakin da karena shi didi kanfe an yaba da halin sa dan hakin da karena an wanda tauba na fada da gidansa shi kisa ido ya ji kunya sabon jibuti gwamna shirin da nisa Matsala ba da masu ina shirin na yi waka Dan hakin da karena Na jihar Kaduna ana yi yanda na saba Shi kisa ido ya ji kunya Wakar gwamnan Bauchi wanda na duba Dan hakin da karena Bari ta gwamnan makiya shirin sa na rusa Dan hakin da karena Su yan kwanta kwanta shirin su ya kasa Shi kisa ido ya ji kunya Kona idan makiya ido ya ji zunga Dan hakin da karena Bauchi gagari sauna Dan hakin da karena Bauchi barin ciki a wajen mu kai dan hakin da karena karama biye wa bakin ciki mu buna mu kai dan hakin da karena malam kai ka gagari san mu dan hakin da karena in ya fada ido yayi zunga shi kisa ido yayi zunga bala Muhammad ka gama da su sobo dan hakin da karena ni ba wani soje na shiri da su san mu kai dan hakin da karena a wanke gara yan Bauchi mu ci kudin mu shi kisa ido yayi zunga Aisha kudin mu dan hakin da karena amara nan sa bai mu dungu lema kai dan hakin da karena wakar dan hakin da karena shi kisa ido ya ji kunya shi kisa mi ido la zai riki doki kai dan hakin da karena a wurin aiki gwamna a yarari mu maki kai dan hakin da karena shi mai gona dole zai fudi taki shi kisa ido ya ji kunya dan hakin da karena shirin ka na laki kai dan hakin da karena kawai ka jira ki dan hakin da karena gwamna dan hakin da karena shi kisa ido ya ji ba zai shi ne kansa ido ya ji dan hakin da karena bai zai ta mutu Bauchi babu wurinta dan hakin da karena asaman da kasan bana za ta gagari tuta shi kisa ido ya ji shi ma mai kwando na ga inda ya rubuta ar dan hakin da bana kayan gwari an zuba su akanta kai dan hakin da karena amma don gobe kawai mu gwamna shi kisa ido ya ji kunya bala Muhammad na ga inda ka zauna dan hakin da karena ko kuma gwamna Bauchi gagari sauna kai dan hakin da karena ko kira walifi yana da mutunci dan hakin da karena na ce ba ti shi ya gagari naci dan hakin da karena walifi ya san shirin da na kulla dan hakin da karena a ce shi na mune ne yana da kusanci dan hakin da karena ya ino wanzai na bari masoyin gwamna dan hakin ka ga sarakin garka da garka gagari soja dan hakin da karena a shi kisa ido ya ji kunya kai dan hakin da karena gwamna Bauchi barin ciki a wurin mu dan hakin da karena ko kuma biye wa bakin ciki mu buna mu dan hakin da karena ko kuma gwamna Bauchi gyara kasar ka kai dan hakin da karena shi kisa da karamci a Bauchi APC dai ta mutu nasara mu bulema dan hakin da karena a shi kisa ido ya ji kunya gwamnan talakawa mun gamsu bala yana da karamci a Bauchi APC dai ta mutu nasara mu bulema lace dan hakin da karena shi kisa ido ya yi tsuwa gwamnan Bauchi gagara ba da wuru sa shirin biri da fatanya na kwashe dan hakin da karena a shi ke
ja ido ya ji kunya gwamnan talakawa mun gamsu bala yana da karamci abauci ne sai dai ta mutu da sara hobile man ya wai da sarki me ikon alambaran da yake har dan hakin da karai na Allah kai muke yi wa bauta ba mu a hadi da wannan ka halati dan hakin da karena shi ke sa ido ya ji kunya